man tawalla dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku neman aure wanda kun gamsu da addininsa da kuma ɗabi'unsa, to ku ba shi wa aure. Me ake kallo a wurin miji? Katon gida? Na'am? Moto? Yana aiki NNPC? Na'am? Ya rika fattociyar waya? Ya sa shadda dalila ce ko danila? Baban shi mai kudi ne? A'a, ya yi digiri a kasu ko a ABU? Wannan shi ne abinda annabi ya ce ku kalla lokacin auren miji? Ya ce idan a takakun mantar bayyana dinahu wa khuluquhu, idan mutum ya zo muku wanda kullum da addinin sa ba ɗinsa, sai ya rage da shi za ku hawa aure. An fahimce ni? Kenan kalli abubuwan da mu sai kuma raja me kuke kallo da jin aure a yau? Zai iya kira ana kallon wannan sai mu zaba a taka da zani da tuba ta nan ta ce abinda ake fara kallo shine zai iya ciyarwa, haka ne? sai ne kuma sutura da zai mata da wurin zaman da zai bata da lafiyarta, kiwon lafiyanta. To ku duba duk wayannan abubuwan suna da muhimmanci, ba laifi bane a kalle su, kuna ji na? Amma ba a kallon su, kun ji? Har sai an duba abubuwa guda nawa, ku rike su da kyau. Duk wanda ya zo neman aure, to ku fara kallon wayannan abubuwan guda biyu. Idan aka same su, kuna ji na? To daga nan sai ku kalli sauran wayannan al'amura. Na daya, ya zama mutum mai addini. Menene ma'anar addini? Ana nufin ya zama to malami irin malaman ku? Ba haka ake nufi, ba dole bane sai ya zama to malami, limamin juma'a ko limamin kan salawat. Idan aka ce mutum mai addini, kina ji na ko? Ya zama to mutum mai tsoron Allah. Za a yi samun mai tsoron Allah cikin sojoji? Za a yi samun mai tsoron Allah cikin 'yan sanda? Za a yi samun mai tsoron Allah cikin manoma? Kuna gane Hausa na? Za a yi samun mai tsoron Allah cikin masu production? Za a yi samun masu tsoron Allah cikin magina da laborori? Duk za a yi samu? To abin da aka ce cikalla mutum mai tsoron wa Allah. To ta zan gane yana da tsoron Allah. Ai kuna jin karatun nan. Ta yaya za ki gane wani na da tsoron wa Allah? Shi ne yana kiyaye dokokin wadin Allah. Malama da shi ake sallah a masallaci. In an kira sallah zai zo sallah azhar, la'asar, magariba da yawa har da asubahi. Ba ɗaya ba kenan. Nan daidai gargado ya san darajar iyayensa, yana mutunta ba ne kuma yana taimakon su daidai gargado. Nawa? Biyu. Na uku, mutum ne wanda yake mai kiyaye haƙƙoƙin al'ummar da yake rayuwa a ciki, baya cutansu, baya ɗaukan kayansu, baya musu ƙwace, baya musu sata, baya musu fashi, baya yankansu, baya saransu, baya musu wannan, baya yaudaransu, baya musu zamba cikin aminci. Yana kiyaye haƙƙoƙin al'ummar da yake rayuwa a cikinsu. Ta yaya za ki gane wannan al'umma suna yabansa? Kai ai wannan mutumin waye? Mutumin kirki ne. Kai wannan ai mutumin kirki ne. Kenan al'ummar da yake rayuwa a cikinsu su kansu suna wane? Suna yabansa. Yabo nawa? Yabo na alkhairi. Malama kuna fahimta na? Ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye haƙƙoƙin bayi da yake rayuwa a cikinsu, kuma iyayensa ya san darajarsu. Ku ƙara kallon zumunci. Mutum ne wa mai zumunci. Ya alaƙar shi da yayansa, ya alaƙarsa da yayyinsa, ya alaƙarsa da ƙannensa, ya alaƙarsa da danginsa. Malama, rashin kallon waɗannan abubuwan yasa waɗansu ku suke cikin bala'i a gidan aure.
ba ka bincike mai zurfi, wallahi wani lokaci ma kun gano matsala. San rai da san zuciya, ko ba gaskiya ba, an ma gano matsalar wani lokaci. San rai da san zuciya sai a ce a ba shi auren nan, uban shi ya fi kowa gonaki a garin nan, a ba shi auren nan, ko ba haka ba. Sai kuma daga baya ya kama wulaƙanta ya kama cutar da bai san darajarta ba, bai da tsoron Allah, bai san darajar na iyayensa ba da za a kai ƙara wurinsu. In kun je wurin iyaye ma za su ce mu ma ba jin maganar mu, yace ba mu ma ya raina mu ma ba mu da mutunci a idonsa. Wannan yasa nake muku tarifin wane ne mutum mai addini. Shi ne mutumin da yake kiyaye dokokin Allah, yana da tsoron Allah. Duk wanda ran shi ya ɓaci, idan aka kawo masa magana Allah zai saurara. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace kuma kun gamsu da ɗabi'unsa. Muku wata tambaya, za a iya samun mutum mai addini amma bai da ɗabi'u? Ga shi da kiyaye addini amma ɗabi'unsa ba kyau, za a iya samu? Za a iya ko? Malama ba ta jin wata yadda ce wallahi ga shi baya wasa da sallah, kenan yana kiyaye sallah ko? Amma kuma bai da hali mai kyau. Kenan kiyaye addini wani bangare ne daban ko? Kyakkyawan ɗabi'a ba kuma shi ma wani bangare ne daban. To kar ki kalli ɗaya, abu ne za ki kalla. Ai shi ne limami a masallaci, ai shi ne ladani, ai kullum yana salon farko. Zai iya yiwa duka a samu wannan din, amma kuma yana cuta, yana zamba. Wata mata ta ji mijinta na ta wa'azi a masallaci, jama'a duk tsoron Allah a kiyaye dokokin Allah, ta fashe da kuka. Ta ce ku duba yadda yake wa'azi kamar sahabi, amma da ya dawo biyan nan kuma ta cutar da mu. Ana samu ko ba a samu? Shi yasa na ce muku addini wani bangare ne mai zaman wa, bangaren ɗabi'u kuma da halaye shi ma wani bangare ne mai zaman wa. Malama bari ba ku misali, Kirista suna da addini nagari, ba su da addini nagari ko? Domin suna shirka da Allah. Kai ki yadda ki aurar da yanki ga wanda yake shirka bai da addini. Malama na ce bai da wa? Addini. Don yana shirka, yana harka da rokaye da malaman tsibbo, ko yana kan wata aƙidar banza. Wannan mutum wanda yake kan aƙidar banza yana da addini. Bari ba ku misali, mutum da yake da aƙida wai ko ne Allah ne, sha da ke ake dashi kin shiru. Wai ko ne waye, ko ne Allah ne, aƙidarsa kenan. A aƙidarsa yana da wani salati wanda ba manzon Allah ya koyar ba, wannan salatin ya fi alƙur'ani su 600. Za ki ba wannan aure? Malaminsa ya fi Allah, za ki ba wannan aure? Ku fahimce ni fa, aƙida addini ko kuma a wurin wannan mutumin sahabbai kafirai. Kun taɓa jin wani mutum mai suna Sayyidina Abubakar? Kun san shi? Me ya alaƙar shi da manzon Allah? Sahabi ne, babban amini, siriki, babban aminin annabi ko? Annabi na auren wa? Ko yasa mai suna na nawa? Ashe kun san Abubakar? To wani sai mutum ne ko a aƙidarsa Abubakar ɗin nan kafiri ne, sai ku da ki ake bashi? Kun gane Hausa na? Ina wannan Aisha ɗin matan manzon Allah? Sai mutum ne zuwa aƙidansa Aisha nan kare ce, mazinaciya ce, ta yi zina, za ki da ki aure ki bashi? Ashe da muka ce idan mutum ya zo neman aure ku duba addini. Addinin da muka ce a duba sallah ko a masallaci ko hadda aqidarsa, hadda aqidarsa. Kin san wa za ki da aure? Ahlus sunna. Ku fara yanzu, ku ce ahlus sunna, wannan shi za ki da aure. In kika je kika da yake kika ba wanda ba ahlus sunna ba,
ya zo jikokin da za su koma suna komai Allah ne, za ku so a ce aƙidan jikokin su kenan? za su ga jikokin da sun zo suna tsine wa sahabban annabi, suna zagin sahabban annabi. wannan aƙida za ku so a ce ƴaƴanki ne masu wannan aƙida? jikan ki danki ne ko ba danki ba? kuna ji? dole ku duba aƙida. yaya wanda zai ce ba ruwan shi da hadisan manzon Allah, Qur'ani zalla zai ji hadisai ƙarya ne, maganar kafe ne, za ku dauka ku ba shi aure ki haifi ƴaƴa malama? duk ƴaƴan da za a haifa da jikoki suna da aƙidar Qur'ani zalla, ba da hadisi maganar kafe ne. waye kafe ne? Annabi Muhammadu. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. za ku dauki aure kuma wannan? ashe da annabi ya ce wanda za ku ba aure shi ne wanda aka yarda da addininsa. kun gane menene addini yanzu? sallah da wuri ko akan lokaci ko sanin darajar iyaye ko kiyaye haƙƙin ƴan uwa da makwabta ko gaskiya ko da kuma aƙida ingantacciya. to sai ɗabi'u, isaga ɗabi'u, ku kalli ɗabi'u, amma da banka su nake magana. za ki dauki ake ki zo ki ba wani mai shirka da Allah duk layu ko ina layu ya shi dan dandani layu shirka sai ki dauki ake bashi mai luwali ba makaɗi ne sana'arsa abinda Allah ya haramta da shi zai cin abinci ya ce miki ya haƙuri zai ba ku dinke bane saboda ba a gaice ni kiɗa ba. a haka ne mana sai ya zo ya kiɗa, mata sun yi faɗara, an yi saɓon Allah, an girgiza a gabansa, an yi saɓo, an yi casu ko in ya tashi sai a bashi 10,000 sai ya siyo miki abinci sai ya kawo. kin ciki kuɗin wa? kuɗin haram. za ku ɗauki aure ki ba doka? me sana'arsa shi? tsillo ya buɗe wani ɗaki ya sa labule, mata suna zuwa da Allah ne ke so malam sai nake a haukata kishiya ta to an gama, ke ne yake so malam yaron kishiya ta ne nake so a daidaita shi kada ya albarka, ke ne kike so wallahi mijina ne nake so in mallake shi kawai da na ce shi ke
jahilci ba daidai bane, ba daidai bane. A daina zama da wane jahilci, an fahimta ko ba daidai bane. Ku koyi ilimin addini, ko da ba a ganewa sosai ku dinga zuwa, kin ji ba, ko ba a ganewa ku dinga me abinda ba ku gane ba ku tambaya, kuma akwai lada ko ba lada? Akwai lada. Zuwan ma kai da kuke yi akwai ladan zuwan, akwai ladan komawa. Annabi ya ce duk wanda yake zuwa neman ilimi yana kan tafarkin Allah ne har ya koma. Kuma in ana dan zuwa makarantar kuna ji, to aka yi sa aka miki tambayan kabari za ki samu daman badawa. Me zuwa islamiyya a ce mai waye ubangijin kai kasa amsawa? Me zuwa islamiyya a ce mai waye annabin kai kasa bada amsa? A ce mai menene addinin sai kasa bada amsa? Zai yi wahala. Inda yana zuwa ina ce miki ku kanku ku zama mata nawa nagari, ku dinga azkar. Kun san mafi yawan mata yanzu maimakon zikiri sai su ta waka, sangaya sangaya maraba sangaya ko mata sun iya waƙoƙi kala kala. Waka ya kamata ku iya ko karatun alƙur'ani? Akwai wani zikiri don ku gane alherin zikiri. Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku. Maimakon ki bata lokaci kina kallon fim Arewa 25 tace ko? To ita Arewa 20 ne 25 to ko ma dai wace ce? Ana bi ko? A kalli wannan fim a ce, a kalli wannan fim a ce, har an ce kuna da wani wuri da kuke zuwa ana tura muku waka da fina-finai. Da gaske ne akwai wannan yaran? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ana zuwa din? Kuma kudi ake bayarwa a sai wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kudinki. Malama ta ce layi ma ake, za a kai mutum wuta kuma sai ya bi layi. Wa'innan fina-finan tarbiyya suke koyarwa ko badala? A ina ake koyon sara suka? A ina ake koyon raye-raye? A ina ake koyon shigan banza? A ina yara suke koyo kalaman banza? Ka ji yaro yana faɗin maganganu kamar ƙaura, ba gaskiya ba ne? Wani lokaci fim ma za a yi a koyar da yadda ake sata, sai a yi wani fim a sa mai suna barauniya. Duk yadda ake koyar da sata sai an koyar, haka ne ko ba haka ba? A yi wani fim a sa mai suna 'yan ƙwaya, duk yadda ake sai da ƙwaya ta barauniyar hanya ba tare da an gane ba sai an koyar. Wannan abin yaran mu suna gani suna koya ko ba sa koya? Indiya Hausa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Indiya Hausan nan ake koyan yadda ake shara da yadda ake sulhu da ba sulhu da sara suka. A ɗauko makami a sare mutum, ko nan garin ba a sare-sare, ba irin yaran nan 'yan daba. A ina suke koyowa? A Indiyan wa Hausa ko? Idan yaranki suna yawan kalle-kallen banzan nan sai ka ga isu ma suna ma junansu mugunta. Har da rastilin ko? Sai ka ga yaro ya kama yaro zai mai rastilin, ya same shi ya kwankwatse ya ce a buga mai 1 2 3 wina ya ci shi. Malama sai kun bi tsoron Allah, sai kun bi tsoron wane? Wayannan fina-finan ku aje su. Na fa gaya muku mene? Ban ji ba. Su ma masu turawa ai haramun suke. Ustaza, kin san me za a yi? Kin san me za a yi? Ustaza, abinda ake so shine ki kalli alheri. A'a, yara ana musu iyaka? Su yanzu yara za su fayyace wani mai kiɗa da mara kiɗa, mai waka da mara waka, mai makami da mara makami. Yara fa ke uwa ce, saboda haka ki saba ma wayarki wa'azi, ko ba wa'azuka masu daɗi.
in ma nishadin ne ba malamai da suke wa'azi akwai da ku ilimi kuma a nishadin can to dan Allah da wa'annan fina-finan banzan ba garau a ji wa'azi ba ga kira'a nan ki je a tura miki Sudais, a tura miki Huzaifi, a tura miki Shuraim, a tura miki Ayyub, a tura miki Malam Abdullahi Abba da su Malam Ahmad Suleimanu, ko ba haka ba, da su Malam Yahuza Bauchi. Ba gaskiya bane malaman ahlus sunna ga sunan suna wa'azi bai fi ba yafi. Malama kuna fahimta na? In dai kin shirya zama mace ta gari dole ku nisanci wa'ina al'amura, domin ba yanda za ki ce ni ina son miji na gari bayan ke ma bawa, ba yanda za ki samu zuriya ɗayi ba in ke ba mace ta gari ba ce. Kun ji wannan? To daga cikin gudunmuwa da za ku ba al'umma ku zama nagari, fasalihatu qanitatun, mata nagari masu da'a ne ga Allah. Kun ji karatun nan? Ga wani karatun, ku zama masu da'a ga Allah, haka nace? Hafizatun lil gaibi, masu tsare mutuncin mazajensu lokacin da mazajen ba sa ni. An ce yanzu ana samun matan aure da suke neman mazan waje, wai da gaske ne? Ana samun matan aure ma da suke hazzina? An ce akan samu matan aure suna waya na soyayya da wasu maza, suna chatting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wayannan sun ci amana ko ba su ci ba? Mata da take irin wannan ɗabi'a kuna tsammanin yaranta su zama masu kamewa? Me sai ga uwarsu tana yi? An ce inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha ko? An ce ba ka taɓa shuka ƙaya ka girbi inabi, me za ka girba? ƙayar da ka shuka. Haka ne ko ba haka ba ne? Bature ya ce like father like son, yanda uba yake haka ake tsammanin a samuwa ɗansa. ɗan uwana mata, ku tsaya ku ji tsoron Allah, ku gyara alaƙar ku da Allah, ku dina cin amana. Ɗabi'u na gari ku siffanta da su. Ke ki zan mai gaskiya ke din, ko kina tsammanin za ki koyar da gaskiya bayan ke 'ya'yanki suna kallo kina ƙarya? To wani lokaci a gaban yaran ku kuke yin wa ƙarya, wallahi. Sai a kira ki a waya fa, yaranki suna ji ba kunya ba tsoron Allah, sai ki ce ne ni cin gani nan ma ba ma na gida ma na ma fita, kuma yaranki suna ji ga kinan kina zaune a ina a gida, amma kina cewa mijinki zai kira. An yi abincin? Yara sun ci abinci? Ce tuntuni ma bayan ga yaran suna kallon ki ko tukunyan bawa. Yanzu kina koya musu su zama masu gaskiya ko makaryata? Amana. Ke da kanki za ki gaya ma yaranki, in babanku ya baku 500 ku kaso min 300 ku dawo da 200, kar ku kashe duka. Zai muku lissafin yadda za a kashe duka, kar ku kashe min duka, ku dawo min da 200 dan sa a jiwun samu na zubin adashe. Kina koya ma yaranki cin amana ko amana? Amma ana yi ko ba a yi? A gaban yaranki ubansu zai bada kuɗin cefane, ya ce a dafa kaza da kaza da kaza, a siyo nama, a siyo kaza, sai ki tauye kuɗin ki musu abincin da ba shi uban ya ce a yi ba. Wannan kina koya ma yaran gaskiya ne ko cin amana? Iyaye nawa mata kuke tsine ma yaran, kuke zagin su? Wallahi wata a rana sai ta zagi sau 2. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mumuni baya yawan zagi, mumuni baya yawan tsinuwa, amma wallahi wata matan a rana ya ta zagi yaranta sau 2. Ana jin karatun nan? To Allah ya kyauta. Wata take cewa wai in mata zaga sau 2 ai saliha ce, wai ita ce ma ai saliha. To wallahi ina gaya muku manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kina ji na? Ya ce mata sun fi yawa a wuta. Aka ce me yasa? yace suna butulci ga mazajensu. Mijinki zai miki alheri ya miki alheri, ran da babu ki kasa hakuri. Ba a yi ne? Da fa yana da shi yana yi, yanzu Allah ya kawo jarrabawa ki kasa wa, ki raina shi, ki koma kina mai cin kashi, ki koya ma yaranki masu tasowa su raina ubansu. Daidai ne? Butulci. Bayan nan yace kuna yawan zage-zage da tsinuwa. Wannan yawan zage-zage da tsinuwa yana kai mata ina? Da Allah malama ki tsarkake harshenki. Wai ko kin san malama, annabi ya ce wanda ya yi imani da ran tashin alkiyama ya faɗa alkhairi ko ya shiru?
yanzu da kije kina ashar, kina tsinuwa, kina gulma, kina giba, kina cin naman mutane, ba gara ki zikiri ba malama, ba gara ba? In kika zikiri kika ambaci Allah, Allah zai ambace ki, Allah zai baki lada. Ran nan muke magana da ɗalibai, na ce me ya kai zikiri falala ne? Yanzu malama ko bari ki ji, dukan ku nan ba kuna zuwa kasuwa ba? Ba ana zuwa kasuwa ba? Akwai zikiri na shiga kasuwa, kun san shi? Waye zai karanta mun zikirin shiga kasuwa? Ina so wata da karanta mun zikirin da annabi ya koyar na shiga kasuwa. Malama menene kin tana shi? Karanto inji. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu bi yadihi khair, innaka wa huwa ala kulli shay'in. Allah ya saka da alkhairi. Kun ga wannan zikirin baba? Wallahi tallahi manzo Allah ya ce wanda ya karanta shi lokacin shiga kasuwa za a bashi lada miliyan 1. Ke kin taba rike naira miliyan 1? To ba naira ba, ba naira da lada guda nawa? Zikiri kenan. Amma wata ta shiga kasuwa a rayuwanta ya fi so 10, amma har yau ba ta taba karanta wannan zikirin ba. Kaji malama ta ce wata mata san ana yi ne, kuma gaskiya ta faɗa. Ai ina jin daɗin matan maraba saboda ba mu nafinci. Ai kuna faɗin gaskiya, ai ba kwa kwana ko? To yana da kyau haka, ba kyau dama a dinga kwane-kwane, gara a fito da matsala kawai a yi wa'azi a kanta, ko ya kuka ce? A faɗi gaskiya a yi wa'azi a kan ƙabiya. Wata ma to ya aka yi bata sani ba sai ki ce ba ta zuwa ina islamiyya, domin in ana zuwa islamiyya malaman ku suna koyar da ku azkar ko ba koyarwa, da wani littafi mai suna yusulwa. Allah akwai ta a cikin addu'an nan. To da wannan nake cewa gara ki dinga ambatan Allah, da wannan fina-finan da zaki zauna kina kallo in kika yi subhanallah, a'a walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu kuma alama kada la ilaha illallah la sharika lahu Allah kafa da Allah ya rubuta miki lada kamar kin yanta bayari, akan kare ki zubi 100, a baki lada 100, a daga darajar ki so 100. Bai fi kallon fim ba, bai fi jin waka ba. Ɗan uwa kafa ku ci amana na, in gama wa'azin nan bayan na tafi ku ci gaba da kallon fina-finan nan ba. Wannan bacin amana na ne. Kada fa bayan fa na gama wa'azin nan na gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce, na ɗora ku akan ambatan Allah da zikiri. Bayan na tafi ku leka ku ci ai dai malam baya nan, kai sa mana kiɗa kin ji. In ba ku yawa kun ci amanar Allah, kuma ku sani fa wanda ya sani bai yi aiki da sanin sa fa a lahira azaba shi ta girma. Kada kuma wata ta ce to me ma yasa na zo wa'azin nan, ai da ma ban ji ba, gara da kika zo. So ake kiri tsoron Allah a rayuwa, ba a san ci gaba, so muke mu mutu muna sabo ko mu gyara. To wallahi malama in biki aiki da karatun nan ba, azaban ki a lahira sai ta fita jahili. Kun kuna zuwa makaranta, kuna zuwa gaban malamai, kun san baki kun san fari, to ku gyara, Allah ya ba mu iko. Taimakon da zaki mana na farko muka ce ki zama mace ta wake kanki ta gari, mai da'a gawa. Idan muka ce neman ilimin addini, ai akwai mata irin ku da suka nemi ilimin addini suna nawa? Aisha ba haka bace? Kallabi ce tsakanin wa? Mai azumi, mai sallah, ba akwai na Hafsa ba tana da yawan azumi ba, da yawan sallah ba? Ku zamto masu kyauta da sadaka. Wa'in sun kufa nan suna da wadata, za su iya gina masallaci, wasu za su iya gina islamiyya, wasu za su iya taimakon marayu. Ku dinga yi. Na Zainab tana da taimako ba miskinai, ku dinga sadaka. Annabi ya kalli mata ranar idi ya ce ya kuma ta ku dinga sadaka, kun fi yawa a wuta. Kin je kin boye zinari, da kin samu kuɗi sai ki canza kujeru, da kin samu kuɗi sai ki canza wa kula, kayan ɗaki. Me kika yi wa addini? Yanzu masallacin nan baya buƙatan bohol,
to in kina da kuɗi ki zo ki bohol, Allah zai baki lada ko ba zai baki ba? Kuma in al'umma suka sha ruwan nan har kiyama ta tashi ba sadakatun jariya bane? Ki sai bulo ki aika inda ake ginin islamiyya ko masallaci, ki sai siminti ki aika, ki ba da kuɗi a haka rijiya rin 15 ta yi zurfi ta kawo ruwa, al'umma su dinga sha, dabbobi za su sha, ƙwari su sha, tsuntsaye su sha, ba lada. Ashe idan Allah ya baka arziki ya baka hanyar siyan gidan waye, to ku zamto masu wayo, be wise in ji Baturi, ku zama masu sadaka. Arabti? To wannan shine fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima wa hafizallah. Ku zamto mata na gari. Abu na biyu, bayan kin zama ta gari, na gaya miki zaɓa wa 'ya'yanki mijiwa, ko rike wannan. Na uku, muna mafatan in dai wannan ya samu, ke din ta gari ne kamar yadda muka yi bayani yanzu, kuma mijinki ma na gari ne, to in Allah ya yadda abinda za a fitar a gidanki 'ya'ya na waye. wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Malama, idan mutum ya sa'ar gona mai kyau, me ake fata a samu? Amfani mai yawa ko? To inda aka samu uwa da uba dukansu nagari ne, me ake fata a samu a gidan? ‘Ya'yawa nagari, zuriyawa nagari. Ko kun gane karatun malam? To a ƙarƙashin wannan, malama, daga cikin gudunmuwa da za ku bada wurin samar da al'umma ta gari, ku dinga kyakkyawan addu'a ga yaran. Kyakkyawar wa? Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Ku dinga roƙon Allah zuriya tayyiba, rabbi hab li min ladunka zuriyatan tayyiba. Kuna addu'a? To ku ƙara. Ku ƙara. Ku dinga roƙon Allah, Allah ya ba ku zuriyawa tayyiba. Kar ki gajiya. Kar ki gajiya wurin yin addu'a, Allah ya baki zuriya tayyiba. Annabawa ma suna addu'a ko? Kuma Allah ya karba ya ba su koyi su ba. Annabi Ibrahim ya ta addu'a Allah ya bashi zuriya tayyiba, sai Allah ya bashi Isma'ila, annabi ne. Ya bashi Ishaqa, annabi ne. Ishaqa ya haifi Yaquba, annabi ne. Yaquba ya haifi Yusuf, annabi ne. Isma'ila kuma cikin zuriyar shi aka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku dinga addu'a Allah ya ba ku zuriyawa tayyiba. Malama, tarbiyya ko sai kun nemi taimakon Allah. A ƙarƙashin wannan, ba addu'a za ku ta yi ba zalla, kuna addu'a kuna aiki. Malama, addu'a kawai ta yi ta kusa yi aiki. Yanzu in za ki kwana kina Allah ka sa in ƙoshi, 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 za ki ƙoshin ko sai kin tashi kin ci abinci? Wai ga abincin ma a ɗakin fa, amma kin ki tashi ki je ki ibo ki ci, kina ta Allah ka sa in ƙoshi, za ki ƙoshin? Wai sai an yi aiki ko ba sai an yi aiki ba? wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa qul imalu. To tarbiyya sai an yi aiki. To abu na gaba, gudunmuwa da zaki ba al'umma wurin samar da al'umma ta gari shine ki tarbiyyar yaranki. Tarbiyyarwa, to wannan gaban ita ma zan yi magana a kanta. Tarbiyyarwa nake magana yanzu? Waya kuke tarbiyyar yaranku? Tambayan farko da zan muku, yaushe ake fara tarbiyyar yara? Wata san amsa. Yaushe ake fara tarbiyyar yara? Na? Ok, sai an haife su ma kenan ake fara tarbiyyar. Na gane. Malama, bari ku ji wani karatu to. Ku saurare ni. Tun kina budurwa, me nace? Tun kina budurwa kike fara tarbiyyar yara. Sai ki ce malam ya za a fara tarbiyyar su tun ba a haife su ba, sai in ce to ki saurare ni. Tun kina budurwa za ki dinga roƙon Allah, Allah ya baki ƴaƴa na gari in kin yi aure. Nawa?
ko ba kya tunanin za ki aure nan gaba, to ku dinga addu'a tun kuna 'yan mata. Kun ji ɗaya? Na biyu, zaɓa ma yaran ubawa. Idan biki zaɓa musu uba na garbatun kafin aure, za ki zo kina tufkawa yana ne warwarewa. In kuma aka zama ana tufkawa ana warwarewa, tarbiyyar za ta yiwu? Dan Allah ku fahimci karatuna. Ashe tun kafin aure za a fara sadugar dan banawa tarbiyya. Malama na gaba, ya haƙuri. Na ce a dinga addu'a ko? Kuma na ce mai gaba a wurin mijiwa. Bayan an yi aure, na zo nan na samu malamin da ya sharan fage. Yana cewa ranar aure kar ku je ku yi sabon Allah. A yau bukukuwa da kuke yi lokacin aure gaskiya akwai gyara ko babu? Kun ɗauko al'adun turawa. Idan an yi aure sai a ce za a yi modaswa, a ku taimakan mana da kalman modas day ko fulaniya ibo. Dama ku ibo ne? Me ya haɗa ku da ibo ne? Arabian night. Dama ku Arabian ne? Ke malama, ke yanzu balarabiya ce? To me ya haɗa ki da Arabian wa? La ilaha illallah. A je a yi cocktail ko? A yi picnic ko? A yi luncheon ko? A je a yi casu, a kira makaɗa. To tun daga nan kuke watsar da tarbiyyar yara. Kin taba gani inda ake wannan kaɗe-kaɗen ba yara ƙanana? Me kuke koya musu? To tun daga nan, ke yasa nake ce muku, tun daga aure kuke watsar da tarbiyya. A lokacin auren duk in za ku yi wannan bukukuwa kuna koran yara ko da su ake yi. Me ake koya musu? Yara suna kallon uwarsu ta je gaban mai kalangu tana girgiza mai baya, tana girgiza mai mazaunai. Wannan tarbiyya ne? Yaran da sun taso ba sa zuwa wata makaranta su koya, sun riga sun iya, daidai kaga suna yi kawai suna girgizawa. ‘Yar uwana musulma, muna magana game da tarbiyya ko? Na gaba, idan haka aure ki a matsayin ki na amarya, in mutunki ya manta ki tuna mai, ya kama kanki haka, ya kore miki shaidanun da kika zo da su. Baki ji me na faɗa ba? Na ce ya kama kanki ya kore miki wa shaidanu. Addu'a ce annabi ya koyar a kama kan amarya, a ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jadaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha. Ba a yin aure kawai yarinya ta zo gida, amarya ana so a kama nan ɗinta bayan an yi nafila raka'a biyu a yi mata wannan addu'a. Ana yi ko ana mantawa? Ana mantawa. Kun ga matsala ko? Na gaba, lokacin da za a samu tarawa tsakanin mata da miji, akwai addu'a ko babu? Annabi ya ce a ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana maya. Matan za ta karanta, mijin ma zai karanta. Annabi ya ce in Allah ya kaddara za a samu ɗa a wannan tarawan, shaidan ba zai cutar da shi ba. Da yawa ba su ma yi addu'an ba, ballantana su yi. Ba sha shaidanu suke zuwa cikin yaran ba? Ai kai da kaga shaidancin wani yaron ka san ba ya addu'a ba. Da addu'a. Akwai fa matan da fa ko wankan janaba ba su iya ba, da wankan haila bai sai hukuncen jinin haila ba. Wata ma da hailan ma amma sallah take yi, da hailan ma azumi take. A wannan ramadana aka ce mata sun ta zuwa tahajjud tarawih kuma suna haila. Kun ga wayannan su ne dodi minal liki, dip ba abin da suka sani. Malamin Allah ba zai ce muku ku je ku yi sallah ba da haila, sai dai in ne wata aƙida ce mara kyau. Kuna bi na? Ku saurare ni. Na ce ku saurare ni. Ba ina muku maganar mai haila ta zo masallaci bane ta ji karatu ko ta ji wa'azi. Wannan akwai sabanin malamai.
ba wanda nake magana ba, mai haila ta yi sallah amma ta zo masallaci ta ji karatu to kuna ji ai shi yasa a farko ai kun manta karatu ne ba za a farko na gane inda kuka nufa akwai masu wata aƙida wanda su wa'innan masu ƙur'ani zalla kenan su za ku samu cewa suna cewa haila baya hada sallah baya hada kaza ko to wannan ko tun a farkon karatu na ce muku idan za ku ba da aure ba na faɗa ba na ce kar ku ba mai gurɓatacciyar wa na yi wannan karatun ko ban yi ba ai ni yanzu na ɗauka cewa duka gidan ahalu waye ba haka na faɗa ba na ce ku aure ahlus sunna ai an wuce wurin kun gane hausan in ko aka je aka aure mai wata aƙidar banza wannan ko ai sai abin da aka gani ba gaskiya bane da fata kuna fahimta na a dinga addu'a daga nan ku saurare ni idan Allah ya baki yaro a cikinki nan ma ki tarbiyyar cikin ba a so mai ciki tana jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-waken banza kun fahimta ko ba a so saboda ku dage wurin tarbiyyawa 'ya'yanku zan gaya muku fuskokin da ya kamata ku bi tarbiyyar yaranku a kansu na ɗaya ku ba yaranku tarbiyya ta ilimin addini malama karki yadda a ce yake bata islamiyya ko yaron ki bayawa domin idin wahala kai har gara a ce baya boko amma yana wa dan da me ake shiga aljanna me ake tambaya a kabari za a je kabari a ce miki what is your noun a ce a miki a kabari ta karanto abcd zuwa z amma akwai tambayan addini ko babu to abu na farko ki koya ma yaran ki wane addini ilimin addini na biyu su zama masu addinin in lokacin sallah yake ce a je ayiwa ki raka su masallaci in an gama ki dauko su wata rana za su je da kansu ki dinga koya musu zikirin shiga bayi zikirin fitowa daga me bayi kuna jin karatun nan ku koya ma yaran ku addu'an kwanciyawa bacci zikirin safe zikirin yamma amsa da dama bayarwa da wa dama shiga bayi da hagu fitowa bayi da dama don Allah kuna tunawa ya ake tsarki ya ake alwala wannan aikin iyaye mata ne ko ba aikin su bane don Allah ku saba ma yaran ku har azumi su koya ku koya ma yaran ku baki ku koya musu yaki da jahilci tun kafin yara su je makaranta ku koya musu harfan addini da abacha da efa ga ha'ija kala mana ora sata uwa ya za su koya a yi wa wuɗe ba ribo bube kada yaron ke tashi jahili ko suna da iya rubutawa ba daidai ne na ce daidai ne yanzu da Allah bai kamata a ce in kin amsa waya ki iya gano namban ki ba ki iya gano sunayen mutane ba to shi yasa nace ku sa yaran ku ina in suka je yanzu har wasiƙa za su iya rubutawa ba haka bane za su sa application a waya su tura kuɗi a turo musu su tura receipt sun zama yan birni a addini yan birni a rayuwa kar ku kyale yaran ku ba karatu mata kuna da son kuɗi wasu ku sai ku dinga ɗora ma yara talla maimakon ku tura su ina ana tunan yara suna karatu ƙarshe yaran ku su zo su zamto tamkar bayi malama haka ne mana yaro bai yi karatun addini ba yaro bai yi karatun zamani ba yaro bai koyi sana'a ba me zai zama ƙarshe bawa zai zama wurin yan boko bawa zai zama wurin masu ilimi na rantse muku da Allah kar ku mai da yaran ku bayi yaran nan duk kusa su boko da islamiyya kuma ku koya musu sana'a har matan ku koya su koyi dinki su koyi yanda ake lalle kun gane ku koya musu kitso in suka je gidan aure ga boko ga addini gawa ga sana'a sai ya ganta a gidan miji cikin mutunci kuma in tana da sana'a yanzu tana samun yan kudade za ta kashe makarantar yaranta galibi ai wa'in su matan da ke kashe makarantar yaransu su ba abin da suka iya ne
to yanzu ya sai nemo kuɗin ƴaƴan. Amma idan kina ɗinki kin ɗinka ma wacce an baki 3,000, kin ɗinka ma wacce an baki 2,000, a rana kin samu 2,000, za ki ɗora ma yaron ki tallan fiye wata akan naira 500 ya je ba boko ba islamiyya? To ku iya sana'a dan Allah, kuna fahimta na? Ku koya ma yaran ku sana'a, ku koya musu ilimin addini da na boko. Wannan shawaran ta yi ko na ha'ince ku ne? Wata ta tsaya ta ɗora yaranta akan irin tarbiyyar nan sai ta fi kowa zama 'yar gata nan gaba. Yanzu a nan cikin ku ba sai mun je ko ina ba, kun gan ku nan? Wacce ta fi kowa gata a cikin ku ita ce wanda Allah ya bata yara na gari. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba sallah aka yi ba a gama? An yi sallah? Idi ko? Dan Allah. A nan babu wacce ɗanta ya mata kayan sallah babu? Dan Allah babu? Dan Allah a nan babu wanda ‘ya'yanta suka yi mata kayan sallah? Alaikumus salam. To, ita ko? To kun ji? Kuna fahimta? Ina karatun ne sai ta buga misali, wayansu ba su ji ba ko? To bari ku ji me ta ce. Da na ce ku koya ma yarawa ilimin addini da na zamani da sana'a, na faɗa? Sai take cewa ku saurare ni ne, ku bar hankalinku. Sai take cewa to akwai ƴatta a sallan nan ta yi wa mutane lalle ko? Sai da ta yi lalle kusa na 100 nawa? 200, da shi har ta biya ma yara kuɗin makaranta da sauransu. Wannan nasara ne ko ba nasara ba? Yanzu wacce take da wannan sana'a za ta kashe makarantar yaranta? Ta yadda ita ta wahala ta sama don ta ɗauki da yawa. Shi yasa na ce ni na yi nazari ne sai na ga da yawa abin da yasa ake kashe makarantar yara don su nemo kuɗi. To iyayen dan ba su da hanyar waye samu, to ku koyi sana'a ta yadda za ku kai, ku ne za ku, dama ku manya ne, to ku tsaya a gida, ku fahimce mu ko? Ku yi sana'an ku samu kuɗin, amma yara 'yan ƙanana ku gina rayuwarsu, lokacin su bai yi ba. Kar ku kashe ma yara 'yan ƙanana rayuwa, kullum suna can tasha, kullum suna tasha. A can tashan nan ma suke zuwa su haɗu da yin iska su bata musu tarbiyya, saboda ba su da hankali, ba su da nunan hankali. Kun ji wannan bangaren? Na ce ku koyar da yaran ku ilimin addini da nawa zamani da sana'a ko? Na ce da mene? Da sana'a. An rike wannan? Ya yi kyau. Na ce ya yi kyau. Na gaba, ‘yar uwa, muna mamaki wani lokaci yadda muke ganin yaranku suna fita da shigan banza. Wai ba kwa kallon su ne? Ba kwa ganin su ne? To don Allah ku rike amana. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum, ku tsamar da kawukanku da iyalanku daga ina? Gaskiya kuskure ne. Kuna kallon yaranku suna lalacewa ba kwa tsawata musu. Ba daidai bane, kuna cin amanan Allah. Kuma karki manta Allah sai ya tambaye ku ranar alkiyama game da amanan da aka ba ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan Allah ku tsaya akan yaran nan. Dan Allah, wallahi wata yarinya ba kwa ganin yara da suke abuwa a social media nan kaman ba haihuwansa aka yi ba. Sai ka ce wannan yarinya da take wannan abubuwan wai ina iyayenta? Ita ba mata tsoron babanta ya gani ko yayanta ko danginta. Wannan sakaci ne. Idan dangi in suka ga ɗansu ko ɗansu tana wani tabara za su taru su yi mata hukunci, za ta yi? Amma an saki abubuwa haka nan ba kulawa ba kwabawa. Yarinyan ki ta fito ta shigan banza tana yawo a gari, ta zama wata yarinya ma ba ta ma tambaya za ta je wani wuri ta fita. Ya kamata a ce budurwa tana fita ba a san inda ta je ba. Ke kanki kina uwar a ce wai ina wacce, ke ce wallahi ni ma ban san inda take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a ce yarinya mace budurwa ba a san inda? To ta zai mai zama ma kenan, mai zaman kanta kenan. Wani irin tarbiyya ne wannan? Ko haka iyayenku suka yi muku ne? To ya kuke haka ku kuna cin amana kenan? Iyayenku sun maida ku na gari, ku kuma kuna sakaci da naku? Ku saki yara akan titi suna ta ihu suna hauka? Yara karfe 10 dare yara suna yawo a waje? Haka musulunci ya ce, ruwaya ta ce in magariba ta yi duk wani yaro ya shigo ina
to amma sai da karfe 10 dare ko ba gaskiya bane ko ba a yi ne wai yara suna ta yawo akan titi a'a ba daidai bane ku taskance yaran ku da zaran magariba. Kuma kalla ki daina jin cewa wai yaran ki sun zauna kusa da ke suna wasanni suna hayaniya wai kin gaji, ku fita waje, ni kun ishe ni, duk kun da mutane. Wannan wajen da ke kora su nan ne yake kora su ga lalacewa. A in ce ga yaro ya iya shaye-shaye ina ya koyo, a gida ko a waje? Ku daina koran yaran ku waje su zauna kusa da ku din, ku daure ma hayaniyansu da hatsaniyansu. Ya fi kina kallon yaran ki kina kallon su da su tafi can titi da san da ba za su je su sa haɗu ba. Wannan karatun gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ku tsaya ku kula da yaran ku. Kuma mace ko ku nuna mata mace ce ita, kar ka dinga shiga cikin maza tana sakewa da su, ka dinga sa kayan mata. Kuma da kin ganta tsundum yanzu, da misali yanzu zan baku ba ga wani yaro ba namiji a cikin wa yake yanzu, to a ka'idar mu na tarbiyyar musulunci sai a ce kai fito, me ya kai ka cikin wa? To kun san wannan amfanin shi tun yana yaro ya fa oke ni ba so ana gani na da wake na da mata, su kuma yaran oke ashe ba so a ga namiji awa a cikin mu. To tun daga nan ake samun tarbiyya ta jinsi. To sai kiga suna kafa da wa ɗa namiji da za su saki jiki da shi ba, balantana har ya je ya zina da su. Shi yasa annabi ya ce a raba tsakanin mata da maza awa a shimfiɗa, ko ana barin su tare ne? Kun gane Hausa na ko? A raba su a shimfiɗa, a raba su a wane? A shimfiɗa, ba a barin su tare. Ana kiran wannan tarbiyya jinsiya fa kenan. In ba haka ba sai kawai kaga yarinya ta taso ballagaza, ba ta tsoron wa Allah, sai ka taho kawai ita ma wai za ku ci karo dandas. Amma mace mai kunya mai tarbiyya da ta hango namiji za ta raɗe. Ba ku ga matar annabi Musa ba da aka aiko da wata kira annabi Musa ce ta dinga rara gefe, ta kasa ta fuskance shi dangas ta ce baba na kiranka. Shi kan shi ya san mai kunya ce, haka ake son mace. Kunya adanwa adan mata. Amma ya za a yi mace kawai ta zamto ba ta da kunya kamar tinkiya ko akuya ne ma? Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. To ku tarbiyyar yaran ku akan tarbiyyar wa nace muku? Jinsi ko? Na gaba aqida. Ku nuna ma yaran ku muhimmancin tauhidi da aqida. Malama kada ya zama kece zaki dinga kai ƴaƴanki wurin boka. Ko ba matan da suke haka? Ke na ji an ce mijinki aure zai kara, ba za mu zo na haka ba, dole mu je wurin malamin gobe da nisa fa. Yanzu mama ne za ta dauki yarta ta kai ta wurin wa? Kin zama kafira, kin kafirta wa ɗaki, kin koya mata mugun hali. Dan Allah ku tarbiyyanci yaran ku, duk yanda yake za ta zo da damuwa da matsala da gidan miji, ki ce mata wacce ni ta addu'a, insha Allah babu abin da yafi karfin wa Allah. Ku dora yaran ku kan tauhidi, kun ji? Kar ku dinga dora yaran ku kan wa shirka. Na gaba yana da muhimmanci ku rike min wannan. Duk abin da za ku dinga yi a gaban yaran ku sa maran ku suna kwaikwayo. To in ko yaran ku suna wa kwaikwayo, za ki dinga ashar, za ki ci kwalan ubansu a gaban su. Kai din banzan ka, in dai uwa ta haife ka sake ni, in dai uwa ta haife. Wacce take wannan a gaban yara, ya yaran da za su kasance su ma? Yadda sai ga uwarsu tana yi, su ma haka za su dinga yi. Don Allah ku daina rigima da mazajenku a gaban yara, ku daina caɓawa mazajenku maganganun banza a gaban yara, ba kyau. Duk rigimar da kuke da mijinki ki bari ke da shi, kina cutan yaranki ne. Nan gaba in suka yi aure za su yi bakin jini a wurin mazaje. Idan ke kin yi sa'a mijinki mai haƙuri ne ya kau da kai, ekki la'alla za ta rayu a gidan miji ma ke ba kya ma raye, za ta haɗu da wani ɗan iska ko mutumin banza ya caccasa ta ya ci mutuncinta, saboda ba zai ɗauki wa'innan maganganun banzan ba da uban su ya ɗauka ke lokacin da ke masa. Kun fahimci maganar nan ko? Na ce kun fahimta? Idan ke yanzu mijinki mai kawaici ne, mai tsoron Allah ne, mai kau da kai ne, yaran da ke koya mawa nan gaba in suka ce za su tabbaka haka a gidan mazaje, ba dole bane mijin da suka aura ya kau da kai. Maybe sakin su zai yi ko ya rike su a wulakance. Kuma in aka ce yake a gidan miji tana zaune a wulakance, ai ke ma kaman kin wulakanta ne. In yake na cikin damuwa, ai ke ma kina cikin wa. Dan Allah ku dage ku dinga a gaban yaran ku
ku dinga nuna hali na gari don su koya. Hali na gari don su wane? Don su koya. Wannan shine rawan da ya kamata mace musulma ta taka. Kuna jina ko? Wurin samar da al'umma ta gari. A wurin tarbiyyar nan ba na ci kadai za ki dinga ma tarbiyya ba, ki na ki na makwabta. Don kin san wani abu, in kika gyara naki kadai biki gyara na makwabta ba, to na makwabtan za su bata wa. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? To kar ki zo ki ware naki kadai, ki taimaka duk yanda za ki taimaka yaran gari ma. In yanzu kin fito za ki kai yaran ki masallaci, sai ce ga yaran makwabta ki hada da wa. Duk mu je masallaci ku yi sallah. Kun gane Hausa na ko? Yawwa, in ma kina da halin ki biya musu kudin Islamiyya duk ki biya, dan in kika ba yaran ki kadai ba ki ba na makwabta to za su bata naki. Abu na gaba, akwai wata tarbiyya mai muhimmanci. Ku je nuna ma yaran ku soyayya. Ba kwa san a ga laifin su. Bahaushe ya ce ka gina ka sai na shirin wannan ko kowa ta gane. To kar ku dinga nuna soyayya. Ba kya so a kuba ma yaran ki. Ba kya san ga an musu ko a makaranta ne aka yi musu bulala ko Islamiyya sai ki sako gale. Wake kin iya rashin wa? Rashin M. Ko ba haka suke cewa ba zan je ne musu rashin M. Saboda haka sai ki taho Islamiyya ko makarantar boko ki zage mudir, ki zage kowa. Wake kin iya rashin mutunci, wallahi ba daidai bane. Allah baya son mace mai batsa, baya son mace mai alfasha. Aka ce ga wata mata nan ga sallah ga zakka ga azumi, aka ce wa manzon Allah amma tana cutar da makwabta da harshe, yace yar wuta ce. Yar mai ce sallah bai mata amfani ba da zakka. Wata na nan ita alfari take, ni ai an sani yar bala'i ce, duk unguwan nan kowa tsoro na yake. Yar bala'i yar wuta kenan. Za ki je wuta. Ki zo mai hakuri, in kin mutu kowa yana yabanki, kowa yana yabanki domin bayin Allah da kika rayu ciki sune shaidinki a wurin Allah. In suka ce ke ta gari ne har a wurin Allah sai aljanna. In bayin Allah da kika rayu ciki suka ce ke ta banza ne a wurin Allah ma ina zaki je? Wuta. Allah sa kun fahimce ni. Nace Allah sa kun fahimce ni. To malama ku tsaya akan yaran ku sosai. Kin ji abin da na gaya miki ko? Kuma ga wani abu mai muhimmanci. A karkashin wannan nuna ma yara soyayya. Kada ki ce soyayya ne da za ki koya ma yaranki aiki ba. Daga cikin haƙƙin sa kan ki koya musu wa yarinki ta iya shara. Sai ga wata ta yi aure bata ma iya rike tsintsiya ba. Ba a samu ne? Malama ce koya ma yaranki aiki, su iya shara, su iya mofin, su iya wanke-wanke, su iya girki. Za ki yawar da yarinyanki wani namijin ya ce wallahi so yake tuwa dambu, gashi bata iya wa. Wani namijin ya ce wallahi so yake ami burabusko, gashi yarinyanki bata iya wa. Duk abin da kika iya na zamani na girke-girke, in kin shiga kicin ki gayyato yaranki mata ki dinga nuna musu. Kun ga yadda nake sa magi ko? Kun ga yadda nake sa gishiri? Iya haka. Kun ga yadda ake yanka albasa? In kin zo kina cire hannu, kar ki yanke hannu, kina tafiya kina kaza. Yaran nan mata ku koya musu girki kamar yadda mu ma iyayen maza suke koya mana zuwa noma. Ba ki ga mijinki ba in zai tafi gona sai ya ɗauki mazan? Me yake so ya koya musu? Noma. Kuma duk zai wala ki ga namiji bai iya noma ba. Kun gane Hausa na? Kun ga ko wannan ginin da kuke gani wallahi namiji ko ba magini bane, in dai dan ya ciccoka ne zai iya ciccokawa, ya ga yanda ake. In kika ga ka kira mai gini so kake tafi a layi yayi kyau, amma wallahi in cewa haka kawai kai shi yanda ya samu, wallahi lafiya lo zan gida masallacin nan. In dai so ake kawai ne shi yanda ya samu, ka gane malam ko da ba kullum. Kun gane? Har kwanan wallahi duk za a buga, saboda duk aika ga yadda ake yi, amma me yasa? Saboda komai akwai ƙwararru a kansa. To amma za ki ba kwa ganin mazajen ku a gida duk wani gyara da ya taso sai su gwada. In na kafinta ne ga ya cire riga yana gwadawa, in na gini ne ga ya cire riga yana gwadawa, ai namiji kenan. To haka ake so ya mace duk abin da yake aikin yawaye to ki koya mata ya zama ta iya. Ba gata bane ku dinga aurar da yaran ku ba su iya komai ba. Sai indomi. Ka ce a mun abinci to indomi zan ba. Indomi kai mun gaji da ita. Akwai tuwon shinkafa, tuwon dawa, tuwon masara, tuwon alabo, miyan kuka, miyan kubewa, miyan taushe, miyan kalkashi da yakuwa. Duk a iya ki koya na yaranki. Dan wake a rafti ba kwa ganewa, kun gaji ko?
kun gaji kun fara jin haushi na ko to nan yawwa to barakallahu fikum karatu ana ganewa ko Allah muku albarka. Wannan shine karatun da muke mana cewa a musu tarbiyyar ganganwa malama bangaren ɗabi'u da halaye kar ku wasa da shi. Ɗabi'u da wane kalla in kika ji yaron ki yayi zagi wa zai kuma mai, kar ku dinga sakin yaran ku haka sakaka babu kwabawa. Duk wani kyakkyawan hali wurin wa ya kamata yaro ya koya, wurin uwa. To wannan shine gudunmuwan da muke so ku bayar cikin al'umma a matsayin ku na iyaye mata. In kuka yi haka zai taimaka a samu al'umma tawa. To ga wata gaba, tarbiyya aikin waye da waye a gida, uwa da uba. To akwai wani abu da kuke yi shine in uba na ya tsayu kan yara sai sun yi tarbiyya, sai ku dinga ganin kaman yana nuna musu tsana, ko wallahi ni da a kyale min yara na, a daina tsanan yara na, ai yaran wacce ba a mata kaza, ustaza ki kina ki ne duniya. Na biyu akwai wani abu da kuke yi shine ban san ce munafinci, amma sai ku dinga ɓoye halin wa yara. Ashe yaro na da wani mugun hali amma baban bai taɓa wa shi. Kuma kun san wani namijin dole ma anan akwai wanda mijinta in ya fita da asubahi sai dare, haka Allah yi shi. Haka kuma jaraba wanda Allah ya mai, haka sana'an shi take. Haka ne ko ba haka ba? In kika ga wani hali mara kyau tare da ɗanki me ya kamata ki ce baban suwa ne ko baban su wacce, wani fa na mai magana kan hali kaza da yake yi, nayi abin fa ya fi karfi na, ka shigo ciki, saboda kar ka ga nan gaba abu ya lalace ka ce me yasa ban gaya maka ba. Shi kuma zai ce wani yake haka. Galibi yara wa suka fi tsoro, sun fi tsoron uba, saboda ya sani cewa shi yana da lafiya da karfin da zai mai dukan tsiya. Kuma gaskiya bane. Kuma na biyu bai cika ganin baban ba, to ke kuma ya riga ya sabawa, to kuma an ce ido wa karaina wanda na saba gani kullum, to ke yawo ya saba ganin ki, yana tun ki ba ta ganin yarinyan ki tun kina mata fada wanda yace mamaki da ya tamake ki ma. Kin ga sabo yayi sabo kenan, sai ki ce wato ma kin ma da ni kawarki ko ina miki magana ma kina ma mun dariya ne. Kuma wallahi gaskiya ne, muna kallo ko cikin yara sai ka ga wani lokaci iyaye matan suna magana yaran suna dan dariya, amma kai da kayi magana sai ga sun sha ruwan jikinsu. To kar ki dinga yin munafinci a gida, kar ki dinga ɓoye halin wa ƴaƴanki, ki fito ki faɗi duk abin da kika sani, saboda ki haɗa ƙarfi da ƙarfe, ko ba haka ba? Ku tarbiyyan wa yara, ba sai abu ya riga ya lalace ba. Abu na gaba ko na gaya muku, kada ku dinga san naku da yawa. Yanzu wata mata ɗanta ya je ya kisan kai, kuma ta san ɗan daba ne. Dan Allah irin wannan yaron da kin gaya mai yaƙi ji har ya je ya kashe ɗan adam, bai kamata ta kawo da kai ba hukuma ta yakin ta? Tsoron Allah ne yanzu ɗanki kin gaya mai yaƙi ji kuma ya je ya kashe ɗan adam, ɗan wasu, sai kuma ke ki je ki sai da kujera da gado, ki tara kuɗi naira 600 ki je ki bada wai a fito da shi. To haka matan ta yi, ta bada kuɗi aka fito da shi, yana fitowa ya ƙara kisan wani. Dan Allah akwai adalci a nan? In ɗanki ya zama tsagera irin wannan, ki kau da kai, ki kau da wane? Ki kau da kai, ki bari doka ta yi wa. To Allah ya muku albarka. Wannan shine tsaraban da muke da shi gare ku. Kuna ji ko? Abinda muka faɗa daidai ni da ku Allah ya sa mu tarayya a lada. Kuskure Allah ya fi mana. Mun kawo muku ziyara, wayin sun mu daga Badara, wayin sun mu daga hayin na iya ma, wayin sun mu daga rafin goza ba ma kawo ba. Dan mu gaisa mai zumunci kuma mu sa albarka. Mu kuma karfafi malamanku da suke ta harkan da'awa a wannan gari, Allah ya saka musu da alkhairi. Tare da ni akwai yan uwa da nake so ku musu fatan alkhairi kuma ku musu addu'a Allah ya mai da mu lafiya. Kamar yadda yan uwa suka faɗa da za akwai dan uwa Malam Suleiman Kanoma, wanda kusan shine sila na mu zo wannan wuri. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi dan uwa da kuke gani a bayana, wanda dan uwa ne, aboki ne, wanda ake karatu da karantarwa tare da shi da da'awa. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai dan uwa gashi Malam Jamilu Alhassan Harun Kabo, wanda shi ma aboki ne kuma abokin gwagwarmaya na da'awa da karantarwa, wanda shi ma malami ne mai wa'azi mai karantarwa, duka muna gwagwarmayan addini tare.
shi ma duka muna tare da shi kamar yadda kuke gani, ga malinta kuma ga kokarin yada karatu. Kuna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma kuma ya addu'a Allah ya mai albarka, Allah kuma ya maida mu gida lafiya baki daya. Malaman ku da suka gayyato mu suka hada mu da ku, wanda ba dan su ba da ba za mu san ku ba, ba za mu zo mu haɗu da ku ba. To kun ga su ne abinda Balarabe yake cewa hamzatul wasli. To muna fatan su ma Allah ya sa sa aljanna, Allah ya shirya zuriyarsu, ko kuma Allah ya muku albarka. Wannan wa'azi da ne muku, nayi wa'azin ya zama hatsin bara, da ba shi bane maudu'i na, malam Jamilu shaida ne, na bashi maudu'i. To amma da naga yanayin kuɗin da kuma munasaban, sai naga bari na yi wannan wa'azin, la'alla zai daɗe yana muku tasiri, kuma la'alla zai taimaka ku gyara wa'insu kurakurai masu yawa. Shi yasa ina ido hudu da ku sai na canza maudu'in, kawai sai na ce to na canza maudu'in. Da mun so yi magana ne game da me ma na ce maka da gani magana akai fitintunin riko da sunna da addini, riko da addini a lokacin fitintunu. To akan shi ne nazari, kuma akan shi ne rubutu. To za ku gama gaba ɗaya sai na ji kallon komai kawai, sai na ce bari magana kan wannan maudu'in, saboda ina tsammanin cewa insha Allah zai yi amfani. To saboda haka Allah ya amfane ku da shi. Malama, shiga gidan aljanna ko wallahi sai an daure. Akwai haƙuri a wurin bin Allah, ku yi haƙuri ku ba Allah. Akwai haƙuri a wurin barin sabon Allah, ku yi haƙuri ku bar sabo. An saba da sabo, an saba, sai an yi haƙuri za a watsar da shi. Maganan kada-kadan nan, maganan raye-rayen nan, maganan fina-finan nan, maganan dan Allah ku daure. Din muna jin kiɗan, muna jin waka. Allah ya ce ba kyau, muka ji tsoron Allah, muka daure, muka daina. Tsoron Allah ita aljanna ba na rago bane. Harkan tarbiyya ustaza sai kin sa ido a kan mu. Yanzu zan fita, mama na ta dinga tsoron ina zan je, zai yi wahala ai ko ba ka ba. To ita tarbiyya in ka tsaya kai hakuri za a kai lokacin da yaro ya riga ya ketare duk wani abin da ake tsoro. Kun gane wannan ko? Da Allah ku daure, ku jajirce, ku yi hakuri sosai wurin barin sabon Allah, ku yi hakuri wurin da'a ga Allah. Abu na karshe, ku yi hakuri game da kaddara in ta same ku. Allah zai jarabe ku da abu mai kyau da abu mara kyau. Dan Allah ku yi hakuri, duk kaddara ta same ku, kar ku je yin boka. Ku rike tauhidi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa. Alaysa Allahu bikafin abda, wallahu yasimuka minan nas, fasayakfikahumullah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ku tsoron Allah, Allah ya ba mu ikon tsoron sa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta